wallahi to ba matsala sai na ji ka. Ok to zan turo ma da kuɗin ka sako akawun ɗin kaka ba ta buɗi ko sisi ɗinan ne. Na shuka ku gidan makwarwa to ya ishi ne. Bai kuɗa nan ba wallahi kuɗa nan ɗan garo ɗan baro ba. Kin so inda yake kai amma fa ni na kashi an kare. Ai amfanin zunubi romo. In ko dangwala arziki amma na da farashi ba irin na waccan ba. Ita waccan ba ta ɗauki duniya da zafi ba ni kuma na ɗauki duniya da zafi. Yawwa 5,500 duk zuwa ɗaya. Kasan da harkar ne baya tafiya. Kuma dai. Wallahi gabaki ɗaya yanzu haka tun jiya na sha garin kwaki da suga da madara. Kaɗan wata nan ma da fulo zaki danna ciki wallahi. Hannu za a ba mu da zamu ɗauki kuma kin san irin wanda zan haɗa ki da su ne? A kafin ma in bari dai magani. Duk kuɗin ne gaba ɗaya duk kun tsotse wallahi. Ai kawai zan duba magani. To za ki yi ruwa kira miki shi koko? A'a sai in bakin ciki wallahi da ba ni amora miki. Alƙara lafiya da kuɗi. Alhaji mutanenmu. Kana can guest house ɗin? To ba matsala zan kin kudu. In ji alert. Yawwa, na gode. Madalla. Ke ɗagon sai ki je. Kina dawowa kuɗi hannu. Lambar ki ta fito. An tashe ki lambar ki ta fito. Na ji. To sai kin dawo. Allah ya kiyaye. A dawo lafiya. Full option power steering. Ta tura ta Allah sai abin da ake.